ina zuwa zan sai na tura zaune gari gashi na tura our director kai ku zama na ba kai kusi su ja ba ka da Dan dawo baya ka Allah. Dan dawo ka. Da ke na hada ne? No, yayi. Eh? Kana ciki an gane shi. kaka da Wanda muka samu a mota. a jami'a kaman guda biyu guda uku hankali yadda ku samu su duka our director cameraman Salman music play play Sanyi ne. Kusi ne. lokacin sanyi yo Allah sanyi sanyi yo Allah sanyi yo Allah sanyi yo Allah sanyi Lokacin sanyi ne, an yi damuna an ƙare, ga itatuwa sun bushe, Kano da Kaduna daidai ne, Abuja da Lagos dai ne, Kusi madobi yawa ne, kasa riga kuma kai gaye. Wikani like buza shi yasa nake fita, wannan waka sanyi ce ko kuma haukata. Lokaci na sanyi, zamani ya canja, al'umma ku lura kun san akwai mahaukata. Kira ne. Samun ka sashi apply. Wai ne ki kira na? My wife ne kowace shi. wallahi ya gaji ai dole kai ma an ganka tun da nama mai yasa Ni ba za a gani ba. Ba miyan ba. Na fiya. play play Mazaje. Sanyi ne. Kusi ne. Mazaje ne. lokacin sanyi yo Allah sanyi yo Allah sanyi mutane na ta gyaggyarawa yo Allah sanyi yo Allah sanyi Lokacin sanyi ne, an yi damuna an ƙare, ga itatuwa sun bushe, Kano da Kaduna daidai ne, Abuja da Lagos dai ne, Kusi madobi yawa ne, kasa riga kuma kai gaye. Wikani like buza shi yasa nake fita, wannan waka sanyi ce ko kuma haukata. Lokaci na sanyi, zamani ya canja, al'umma ku lura kun san akwai mahaukata. Ni mazaje mai aktin ne. Kusi madobi da radda ne. Gidan biki duk kun gaggare Kano Kaduna
san mu, Abuja da Lagos an san mu, in kun bar ƙasa an san mu, Saudiya na kallon aikin mu. Nijar na kaunar jama'ar mu, Libya sun san sunana, Algeria na san aiki na. Cote d'Ivoire na kaunar mu, Chad da Ghana suna san mu. America ma sun ban kyauta, a YouTube na zarce sa'a, kowa na mamakin aiki na ci dubu na zama zaki. Sanyi, yo Allah sanyi, sanyi, yo Allah sanyi, sanyi, yo Allah sanyi, sanyi. Kana ciki ba? Dan ilu, gane nan dan ilu, ine dan ilu. A lokaci guda sai yake wa mutum Zo. kasa yin sallah. Al'umma ina kira to dan Allah ku kula. Dan ilu. Kar ku fada jahannama neman dala. Sanyi, yo Allah sanyi, sanyi, yo Allah sanyi. Ina masoya suke, masoya suke. Ana sanyi yana zuba to ya kira. Ana sanyi yana zuba ya kira. Ka gama haukan ka banda kai. Ya gudu ku kama shi ba gaba ba. Ya sa ta. Mazaji, me za ka iya cewa game da wannan aikin sanyi da ake fama? Aikin sanyi ne, waƙar sanyi wadda za ta fita saboda yanayi Sanyi ne. Kusi madobi? al'umma ku lura kun san akwai mahaukata lokacin sanyi haukan wasu take tashi. Banza kawai. Dan ilu. ai dole an ce muku maganin sanyi baka gani da basilin ba Gaskiya. sati ɗaya nake shafa waɗannan roba biyu Allahu akbar. sanyi Ina malam mazaje? Ga mazaje tare da YouTube out in shi. Award ne na azurfa kowa ya sani. To amma Kuma saba ganin azurfa mai ku nawa ku karɓa wannan abun a arewa ne? a arewa ina ganin a cikin celebrities din arewa ina ganin mu biyu ne. Kai da wa? Ni da Adamu Zango. Wannan gaskiya ne. Haka ba ma. Adamu dan gidan Zango. Wannan nawa ne ni kadai fa. kai din waye Ba. waye kai a familin mu Zaka zage ni ne? tun da kaji na fara wannan abu ai ka san zagin ka zama Ai sai sa da shiru. Kaji kuma da suka ta. Sanyi ne. Yi ne. rafana a hadin sarki Na so ya samu da yawa. Ni din. dan tura Na mutum mu duka ne. yanzu ka tura mun kai Na mu duka ne kawai. Na mu duka ne, a namu ne na mu. wallahi da kanshi zai kawo Ya loda kaya. asalin shine haske ba guduwa wallahi kai ba guduwa wannan mutumi alƙwarar ya bare shi yasa ba a sa mai discontinuity Ina sauran mutanen ai activities sun zai dinga shiga yana shiga kuku kawai. Ya usi. Ani shigowa nake. Waje. Dan ili kai ma ba za ka shigo. Ko da yake kana shigowa kana wucewa za mu iya ganin ka. na Kana shigowa ba kana wucewa ba kana gangarowa. Ka koma an je baitin ka za ka shigo gangaro. Kai kuma matsa jikin wannan abun. Dadi sandan nan ban san kafan kana zuwa wurin. Zai shakin din shot dina. Dadi ka shirya?
kai ina sane na kai ka je tallan Asiya kana ciki ba to haba sanyi ne kusi ne mazaje ne lokacin sanyi a cikin lafiya da magani daidai da inda aka tare na yanzu yi tallan magani na ana lafiya ne ai abokina yawa a sa wannan a ciki